Goodluck Jonathan ya samu tikitin takarar shugaban ƙasa na shekarar 2027 a jam'iyyar PDP. Har yadda rahotanni suka bayyana, a kwanakin baya wata kotu ta fito ta bayyana cewa ta ɗage lokacin yanke hukunci akan cewa za a bashi takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP a shekarar 2027 ko ba za a bashi ba. To a halin yanzu wannan kotun ta bayyana cewa za a bashi takara, sannan kuma an ma bashi. Ya ma sai tikiti, ya ma samu tikiti na fitowa takara a jam'iyyar PDP shekarar 2027 ta shugaban. Wani abin sai a Najeriya, lokacin da Jonathan ya zo kusan sauka daga mulki, babu irin abubuwan da ba a faɗa ba, amma a halin yanzu da yawan mutane ya bayyana cewa shi Jonathan din mutane ne suke ta takura masa cewa ya fito takara a jam'iyyar PDP shekarar 2027 ya cike musu shekara 4 da bai yi musu ba. Ya bayyana cewa mutane da yawan waɗanda suke faɗa masa haka ba su da katin zaɓe, to su je su tabbata cewa sun tanadi katin zaɓe. In dai haka suka tabbatar da cewa sun yi haka, to shi kuma zai iya bakin kokarin su wajen fitowa takara, sannan kuma su kaɗa masa ƙuri'a a shekarar 2027. Jama'a, wai yanzu kun ji daɗin mulkin Jonathan a shekarun da ya mulki, ko ba ku ji daɗi ba? A halin yanzu mutane da yawa ba suna cewa zai iya cin mulki, amma a halin yanzu mutane da yawa suna ganin cewa zai iya cin zaɓe. Ku me ra'ayinku? Kuna ganin da cewa Jonathan zai iya lashe zaben 2027? Allah ka sa mu dace.